Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Duk wanda yake a gidan haya, Allah ba shi wuri ya yi nashi, ko babu kuɗin buga kwano ya samu ko shimci ya zuba sama. In kai haka ka hita ƙargage tun da ka huta da biyan haya. Corona ta kama ni. Yace likita ya kara mora, shi yasa bana zuwa asibiti. Yasa na killace kaina ni kadai. Na kira likita gida ya kara mora. Ai ina da maganin ta. Kana da maganin ta? Ya za in same shi? Shikenan na warke. Ake kurunin nan ƙarya ce kawai talauci ne. Mala haka warke? Na warke. Na warke. Ahe ba corona sai talauci.